Me ya faru ne? ɗazu nan ya ma na hau Instagram daga wata yarinya mai zafi. Ina cikin kallon hoton ta wai yarinya na kasa abu da take cin. Me take ce ba? Wai da Allah turo mata kati ko na mafaɗi. Yar gidan talaka ne. Yar gidan mai kuɗi ba ka ganin ta nan tana wani ture-ture ta turo ma hoto ko ta wani waye. Akwai wata babban yarinya da ma haɗu da ita sai dai ni din ba ni da ko sisi. Ta ce mu haɗa a shan price ga ta riga ta gama cimma ta komai. Ina zuwa sai aka ce biya kuɗin na diba kudin na diba arewa. Na rasa yaya za a yi biya. Ga shi ba ni da ko sisi. Ije ma ban bayar a ije mun. Ba ka sani ba ne, ka san matan na yanzu. Ko da biyo yanzu ba sai kana da shi a ije ba? Kuna ta je na ta kwala muku kira amma gaba ki da kwa ya mai dan banza. Wannan gida abu ne haka ne. Yanzu gidan babu wuta kun zo kun zauna a nan daga hiran wance ba wanda ya kokarin ya ce zai je gyara wuta. Ai wutar ce ka san masu gyaran wuta sun ina ga joganewa ce daga wani gurin. Kai mai gyaran wuta ne zai zo gyara wuta ko ga ku dube ku dima katilin makasula amma kun zauna nan mai gyaran wuta ne zai zo gyara wuta. To ni tun da tsohon ma'aikaci ne zan je in gyara da kaina. Yabba ai da saurana. A'a baba. Kai karkan magana ba na maganin waje. An faɗa man ni ba ma'aikaci ba ne har waka. Baba kai ka mana ruwa da Allah. Ka mana ruwa da Allah. Sannu baba, sannu baba, sannu baba, sannu baba, sannu baba. Inna na kawo min rabbi na yau ma abosan kam ɗari ran. Sannu baba. Ɗaya mana, ko ɗaya mana. Sannu baba, sannu baba. Wai ɗaya kan jaki ne na faɗo. Baba ko raba kasa ba ba kai ba. Kore ba kasa ba. Ai wallahi ko rabuwa da kasa ba kai ba. Ɗan uba wallahi uguna na ci wayo Allah. Ko kai ni gida. Bari a kama shi Ko kai ni mashi biyu ya nufa min doni.